Wallahi duk a duniyar nan ba abin da na fi so ka illa wa bana. So mu je kawai. Nu! Na'am baba. Wannan fa daga ina? Yar makarantar mu ce baba. To ina zuwa haka da ita? Zan je na mata lesson ne. Lesin a ina? A gida. A gida za ka mata lesin? Can me yasa ba mata makaranta ba? Gida ya fi daɗi ne baba yin lesson. To shi kana fito. To, ina makarantar mu ce. Lesin. Kana yaran zamani, wai lesin. To wallahi ni ma zan je in ga irin wani lesin ake a cikin gidan nan. Ma ne abin da wannan irin lesin ba aka ce. Ni ma sai na je ai wallahi zan je in ga. Na kaya mu shiga daga ciki mana kamar ya zo shi. da mutunci ina Me ne rashin mutunci kuma? Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya haka daga magana na ga alama yare nan baki da kunya. Baki fita Ba ka da kunya kai ma tun da ka ce min haka. Bari ya dawo sai na faɗa. Wallahi in kuwa san kuɗa mama. Ni za ki kuɗa mari? Ni za ki kuɗa mari? To